san ba ku bibiya domin ku karuwa. Mata barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Ina mana fatan alkhairi, ina mana gaisuwa irin na cancanta. A wannan rana na Moment with Bilki Sambo, ina so mu tattauna a bayani da kuma al'amura na rayuwa da yake faruwa a daidai wannan lokaci. Domin kuwa mata suna fuskantar barazana da yawa tare da yara ƙanana, wato ina nufin gender-based violence kenan. Wace irin taimako kike ba wa kanki domin kariya daga fadawa cikin irin wannan barazana da ake fuskanta? Wani irin gudunmawa kike baya wa yara ƙanana domin su samu kariya a cikin wannan rayuwa da muke ciki? Rayuwa ta da abin tsoro. Baki isa ki motsa ba? Ko ina kika dosa kina tsoro za iya far miki. In kika tafi a titi ke kadai kina farga domin kuwa a daidai wannan lokaci za iya zuwa a cutar da ke. Zaki fita zaki je office ne ko a lift kike fita zaki tafi kina jin tsoron irin attack din da wani zai zo ya far miki. To me yasa wannan abu yake kasancewa akan mata? Me yake faruwa? To wannan an so shi wani abu ne wanda bamu san dalilin shi ba, amma yanda zamu kare kanmu yanzu shine abin dubawa. Na farko, a matsayinki na mace, idan yau duk wani da ya zo zai ka miki farmaki ba lallai sai ya taba jikinki ne yana so ya cutar da ke ba. Wani a furuci ma kadai ya kamata ki koyi cewa a'a a kowane irin abu. Mata nawa yanzu wasu a waya kawai za a musu maganan banza, shi kanshi cutar da rayuwanki yake a mace. Ki kasance mai cewa a'a ba kya so. Oganki ne a wajen aiki ya kira ki office ke kadai bisa wani dalili ya kira ki, kina ga wasu take-take da yake kawowa kamar zai far miki, a lokacin ki dakatar da shi ki ce a'a. Tafiya ke kadai idan bai zama dole ba, nemi wani ya raka ki, domin a wannan lokaci sukan lura da irin rashin mai bi a bayanki, akan iya zuwa a far miki. Hanyar da ya kasance babu kowa a ciki, ki guji bin shi. Sannan ku kanku maza da kuke aikata wannan ayyuka, ku duba fa ku gani, ba kwa ganin taimakon da mata suke bayarwa a cikin al'umma? Matan nan fa iyayenku ne, ƙannanku ne, yayinku ne, matanku ne, suna nan birjik, suna nan da yawa wanda duk abin da kake so za ka iya samu, ko mata nawa kake so ka aura. To me yasa sai ka bi ta hanyar da za ka cutar da ita? Ƙananan yara ba su tsira ba, manyan ba su tsira ba. Ina kuke so mu dosa ne? Mata taimako nawa suke bayarwa a cikin al'umman nan? Tattalin arziki nawa mata suka bunƙasa? A gidajenka tarbiyyar 'ya'yanka da suke bayarwa, wannan ba matan aikin mata bane? Idan kai aka bari da tarbiyyar 'ya'yanka, wani irin taimako zaka iya bayarwa? Ashe kuwa lalle mata suna ba da muhimmiyar rawa a cikin rayuwa, wanda ko bai kamata a ce an cutar da su ba. Mu kasance masu kariyan kanmu. Kake yadda da wani da zai rinka zuwa yana kiran yarki yana ɗaura ta akan cinya, a'a ba zai taɓa yiwa ba. Kake yadda wani ya far miki da ƙarfi, duk abin da zaki domin ki kare kanki ki yi ƙoƙari ki yi shi. Ana ɗaukan mu da rauni, shi yasa cutarwa na rayuwa yake mana yawa. Akwai lokacin da ake cewa saboda yanayin shigan da muke yi shi yake sa maza suke bi. To ina ga ƙananan yara wanda yanzu abubuwan nan yana faruwa? ‘Ya'ya ƙalilan 'yan ƙanana wanda ake far musu, wanda idan dai ba asiri ba ne, za ki yi tunanin meye abin gani, meye abin sha'awa a ciki. Amma kuma sai ki ga wai su ake farwa. Ashe to kuwa ba wai lalle akan cewa sai yanayin kayan da kike sawa ba ne. Zai iya ba da gudunmawa yanayin kayan, amma kuma bayan haka fa akwai wasu kuma dalilai. Maza suna ɗaukar rauninmu da shi suke amfani, suke cutar da mu. Kamar yadda na faɗa a baya, matan nan masu ba da gudunmuwa ne mai girma a cikin al'umma. Idan ku kaɗai aka bari a cikin al'umma, ya kuka iya da ita? Dole sai da matan, kamar yadda matan dole sai da ku. To ashe kuwa duka muna rabawa ne 50-50 a cikin al'amuran rayuwa. To don wani dalili za ka cutar da wanda take baka gudunmuwa a cikin rayuwanka? Mu koyi cewa a'a, domin kuwa kar ki ɗauka sai an miki faɗe shine an cutar da ke. Namiji ya kalle ki faɗi maganar da bai kamata gare ki ba ma babban cin zarafi ne. So kaman kullum ina mana fatan alkhairi,
kakkumance ku ci gaba da bibiyan channel ɗinmu na YouTube domin kuwa ku yi ta kallon sabon shirinmu na Moment with Bilki Sambo. Idan Allah ya kai mu wani sati ma ina tafe da wasu darussa wanda na hango, wanda kuka hango kuka sanar da ni, duk wannan tare za mu gudu mu kuma tsira. Bisalam. Sannan akwai ga sunan zan faɗe shi Moment with Bilki Sambo ku bibiya domin ku karuwa. Search Moment with Bilki Sambo on YouTube, Instagram and Facebook. Ku nemi Moment with Bilki Sambo a YouTube, Instagram da Facebook.